kowaye kai a Kannywood kuma kowace ke a Kannywood in dai har ka amsa sunanka na jarumi ko kuma kin amsa sunanki na jarumi duk yadda ka kai da kama kanka duk yadda ka kai da posting din abinka a TikTok sai an samu wani dan tsinanniyar ko wata yar tsinanniyar yayi maka bad comment baka taka mutum ba baka baran masa ba mutum bai san ma ya kake rayuwarka ba ba taimaka maka yake ba amma sai a samu wani dan jakar idan kai postin sai ya zagi iyayenka haka kawai dan kana mai fadakarwa ka fito kai postin din wani abu wani ya zazzage ya kare maka zagi fadakarwa ko neman kuɗi fadakarwa ko neman kuɗi a ni fadakarwa ne mu dinnan yan fim dinnan da kake ji da gani tafiyar mu ɗaya da malamai mu muna practically ne ai malamai waɗanne iri kenan a'a ni da ba sai na gaya maka wata magana ba da farko assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh suna na Ahmad Yusuf Ibrahim wanda aka fi sani da Kilishin Lauriya. Yaushe ka shiga masana'antar Kannywood? To magana babba mai girma idan abun fa da yawa mutuwa ta shiga kansa. Gaskiya shekarun da na ɗauka a harkar fim zan iya kai shekara 18 ko 19. Ana gumurzu ana fafatawa daga nan a faɗa nan daga nan a shiga nan daga nan in gaya maka shekara 18 ana fafata. Shekara ka 18 a Kannywood. Insha Allah. Masha Allah. Menene cikakken sunan Kilishi ko kuma me ya ja ra'ayi ake ce maka Kilishi? Ra'ayin da ya ja ra'ayi na mutane aka samun suna Kilishi a fim. A cikin fim ɗin Laure ne ni ma kaina da aka kawo nake karantawa sai na duba ban kula da mutum ne Kilishin ba ma ashe Kilishi ne sai nake cewa ikon Allah cin wanda da dan hakili shi za mu ciki ashe wai ni ne ma wai Kilishi ni ba ban fa sani ba ma sai da rubutu na fara karanta su daga ashe na kira Allah nake cewa wai wanda suna zan duba ita ce Kilishi nace au na ji kamar an sa Kilishi za a sako da Kilishi a daro a cikin adairar sau nake cewa a sunanka ne nace to ai shi kenan sai daga bayan ce wallahi To yaya ka ji lokacin da aka ce maka Kilishi ko kuma yaya ka kalli reacting din mutane a kanka? To yadda na ɗauki reacting din abin lokacin ka san yawanci sunan Kilishi an fi samun sa a gidan sarauta. Na'am. To katsam sai na ga wai da na gama karanta labari na ga sunana Kilishi kuma Kilishin ya fito a ɗan duniya. Ne. Kuma mana jin maganar iyayensa. Kuma hatsabibi. Kuma mai ɗaukar magana mai tsokana. Hallau dai. Sai na ce to dama irin wannan sunan na ce to kawai dai tunda sunan ya zo a haka ba sai ba ko sunan zai tafi. Kuma Allah ne kowa ne komai. Sai sunan ya tafi. Lokacin da na zo ina aikin Yawale mijin Lauren. Sin ɗaya ne a fim ɗin Lauren ya ce billahi azimi Kilishin nan ya tafi da labarin. Tun daga nan. Wallahi tun daga nan. Kuma ba a lokacin a cikin fim ɗin Lauren a kowai da suka sanni na san su a sirri ɗin Lauren amma wallahi suka nuna kamar ba su sanni ba. Saboda me? Saboda kawai an ga na zo Allah ya kani mai guri ya zo mai tabarma ya naɗe. Ba a so ka zo ba kenan? A'a to Allah ya nufa kuma ya za a yi. Ai komai nufin Allah ne amma dai yanayin kamar dai ba a so ka zo gurin ba. Saboda sun sanni na san sa abokai na ne. Amma da na zo set ɗin Laure. Billahi azim daga kai ba su yi sun kalle ni ba. Kawai ni kuma na ce salamu alaikum sannu. Saboda bakin cikin ka zo karka dasa shi tauraruwarsu ko kuma ya aka so. Su suka sani sanin gaibu sai Allah. Kai baka sani. Ni dai na zo. Kuma na zo kuma ne masa sallama wani ya amsa wani bai amsa ba. To ya aka ka tsinci kanka a fim ɗin Laure? Akwai kafin ne fim ɗin Laure akwai fim ɗin da ne a duniya kaga Daudu ne. Na'am. Na zo ne mayafin shari. Kaga Daudu ne. Ka da ko a duniya fa. Ai shi ne dai a duniya. Kada kuma na ko ka manta haɗuwa ka da Abala ba ya saɓe ka aka faɗa. Amma ai na wasa ne ba amma fa na ji jiki. Duk da hakan ai na ji jiki. Abala jiki ta hannunsa da zafi. In yadda kika koya mare ka Allah sai kai zazzabi. Gaskiya ne. Hannunsa kamar ɗan dambe kamar hannun ɗan dambe haka hannun Abala. Ka ce ka sha wahala a wannan ɗaukar. Kwana nawa ne ina jinya. Turƙa shi. Da farasita waɗannan kullum yana sha uku safara na dare. Masha Allah. Mu koma kan tambayar mu ta ya aka ka tsinci kanka a fim ɗin Laure. Lokacin da na fim ɗin mayafin shari. To shi lokacin producer fim ɗin mayafin shari shine producer fim ɗin Laure. Kuma asalin fim ɗin Laure ba Kilishi ne a wajen ba ɗan daba ne a wajen ɗan daban ma Abala ne a wajen. To ya aka haihu a raga. To lokacin da Abala yana trending ɗin shi. Sai suka zauna ana tunanin Abala yaya za a iya samun Abala yadda ya kamata
a zo a samu aikin nan a same shi a samu wata dama kuma aiki ya mishi yawa kar ana aikin laura a zo kuma wasu aikin ta su yi masa yawa. Kawai producer a lokacin sai ya ce tunda namiji sai ya ce san samu ni ana shawara me zai hana ni a mai da Daudu wajen. Sai aka canza script. Na karanta na yi sinasine ma da yawa da sunan wannan ɗan daban aka sai a juya sunan. Me ko a ce Ibrahim ɗan daba sai a ce Kilishi. Baka sha wahala ba kuma? Aka dinga caccin da sunan tunda lokacin an riga an rubuta wasu sinasinan da sunan da zaro ɗin da za a ɗauka na Kilishi a matsayin ɗan daba. To ba a yi hakan ba. Da yawa wata sinasinan jujjuya su aka dinga an riga an rubuta kawai sai aka ana faɗa wannan shawara a sa Dauda a wajen kuma aktan ɗin Daudi a lokacin ya yi kaɗan kuma ya yi ƙaranci kuma harkar ta yi ƙasa a lokacin shi yasa aka yarda da wannan shawarar da shi wannan producer ɗin ya bayar. Mutane da yawa suna kallon ka a matsayin ɗan Dauda a cikin shirin wasannin kwaikwayo. Yaya za ka bayyana wa mutane zahiriyarka da kuma baɗiniyarka? To bari ka ji ita Kannywood. Kowaye kai a Kannywood. Kuma kowace ke a Kannywood in dai har ka amsa sunanka na jarumi ko kuma kin amsa sunanki na jarumi ya kamata a ce duk wata karakta in aka baka ko aka baki ya kamata a ce kin hauta ko ka hauta successfully tamkar halayyarka. To ni yanzu a rayuwana in yi maka example ko ba ma ni ba Jamila na gudu. Ba wani role da zaka dora ta wanda ba za ta hau ba. Exactly. To ni ma a fim na fito a ɗan ta'adda na fito a shugaban kidnappers a cikin shirin daɗin kowa Garba. Gaskiya. Na fito a fim magidanci da mata na riƙe su. Na fito a saurayi na yi soyayya. Na fito a ɗan Dauda a fim kai babu abin da ban fito a fim ba har makeup amin na fito a magidanci ina da mata 2 ko yanzu a cikin lauran ai mata na 2. Wato ka zama neutral jarumi kenan. To kaga haka ake za ka iya bugawa. To kaga. Masha Allah. A cikin fim ɗin Laure. Wani irin ƙalubale ne ka fi fuskanta wajen taka wannan rawa? Ban taɓa fuskantar ƙalubale ba tun da na fara fim ɗin Laure daga farawa ta har zuwa yanzu. Saboda daga mace har namiji duk wanda na haɗu da shi sai san barka. Kawai dai matsalar da ake samu a TikTok ne. Duk yadda ka kai da kama kanka duk yadda ka kai da posting ɗin abinka a TikTok sai an samu wani ɗan tsinanniyar ko wata 'yar tsinanniyar ya maka bad comment baka taka mutum ba baka baran masa ba mutum bai san ma ya kake rayuwarka ba ba taimaka maka yake ba amma sai a samu wani ɗan jakar idan kai posting sai ya zagi iyayenka haka kawai ba mutum bai maka ba ko lakin ka kai mutum ka tafi tunda ba dole bane ba. Ba dole ba ne ba, amma tun daga manyanmu na Kano zuwa ƙanana daga farkon lamba zuwa ƙarshen lamba, duk wanda ya farsan sai wani ya zage ka, ko mace ko namiji. Sai an samu wani haka kawai. Haka kawai fa. Kuma mutum ya maka wannan abu ma ya fito ya zage ka kansa yawa. Bai maka ba kai kana matsayin jarumi dan kana mai faɗakarwa ka fito ka yi farsan ɗin wani abu wani ya zazzage ya ƙare maka zage. Faɗakarwa ko neman kuɗi? Faɗakarwa ko neman kuɗi? Ni faɗakarwa nake da neman kuɗin duka biyun ne ai. Kai duka a haɗa kake? Duka biyun ne. Saboda kamar akwai wasu jaruman naku da suke magana cewar su kawai neman kuɗi suke sana'a su suke kamar kowane mai sana'a. Ni abu biyu nake yi. Ina neman kuɗin kuma ina faɗakarwa kuma na taɓa ji an ce mu dinnan yan fim ɗin nan da kake ji da gani tafiyar mu ɗaya da malamai. Malamai? Mu muna practically ne ai. Malamai waɗanne iri kenan? Ni da ba sai na gaya maka wata magana ba. Shikenan. A gaban dariya da yawa ne. An ce kuna faɗakarwa kuma kana tunanin kamar ana daidaita sahunku da malamai. A wurin faɗakarwa. Dakata. Dan jarida dakata. Shi malami zai tsaya a matsayin shi na malami mai faɗakarwa ya fito ya yi bayani dalla-dalla yadda al'umma za su fuskanta. Ka san da wannan? Na san da wannan. Shi kuma ɗan fim fitowa yake practically halayyar wasu ce ake ɗora ka a kai domin a nusantar da al'umma abu kaza da suke ba mai kyau bane abu kaza mai kyau shine mai kyau. Kuma zaka ga ko da halayyar wani aka ɗauko zaka ga ƙarshe ana nuna mai wannan halin ga yadda ta kaya masa ƙarshen rayuwarsa. Ko za ka iya ba mu misali?
yanzu misali a fim ɗin daɗin kowa na'am a dan ta'adda na fito da na fito dan ta'adda ina kwashe mutane ana kai min jeji ina kidaya miliyoyin da za a ban ana bayarwa ƙarshe yan ma'aikata suka yi nasarar kama mu suka kashe na kashewa suka kama na kamawa to kaga ka nuna farkon kuma ƙarshen an nuna kai da kake dan ta'addan ga rayuwar ka yadda ta kasance a balbalace a lalace kuma a duniya baka samu abin arziki ba lahiran ma ba samu za ka yi ba to halayyar wasu ce wanda ake dora maka kaga mu za a iya cewa tafiyar mu ɗaya da malamai saboda mu practically muke magana mu muke abin in bidiyo saboda halayyar wasu ce ake dora mu akai domin mutane su hankalta hali kaza mai kyau ne hali kaza mara kyau ne. Lokacin da ka shiga masana'antar Kannywood yaya aka kasance kanka a ciki ma'ana hanya aka yi maka ka shigo ko kuma a'a menene a ciki a daure kunce mana. A lokacin da nake son harkar fim ɗina, na je na samu iyana lokacin ina firamare ne ma. Ka gane? Lokacin da ina firamare ina sha'awar abin ni ɗan fim ko ɗan fim na gani ya zo wucewa ta unguwarmu. To insha Allah in na dinga bin bayan ka kawai ina kallon ka har sai na ga kawo abin hawa zan jiyo in dawo gida. Soyayya. Saboda son fim kuma da soyayya 'yan fim ɗin. Ka gane na samu mahaifina na gaya masa na samu mamana na gaya masa ba mamana ta ban goyon baya 100% ta ce in gama karatu na in Allah ya yi sana'a ta ce Allah ya tabbatar da alkhairi kuma a lokacin ko ka ga yawancin jarabawar Hausa in za a yi akan tambaye ka in ka gama karatu me ka fi so ka zama secondary da primary gaba ɗaya ni na dinga handling na bangaren drama in za a yi a makaranta. Me yasa yawancin ku wanda aka yi wa tambaya ya aka yi tsinci kansa a Kannywood ko kuma fagen shirya wasanni na kwaikwayo sai ya ce daga makaranta drama. To daga makarantar ne ai ka san kuma ana irin wannan abubuwan a makaranta ana yi za a tambaye ka ce in ka gama karatu wannan abu wani mataki kake so ka zama ko kuma wannan abu mai kake so ka zama a rayuwa in ka gama karatu to aka suka yi na'am na ci gaba da karatu na sannan kuma lokacin da aka yi min ba hanya aka min ba. To ya aka yi ka shigo Kannywood? Lokacin da na shigo harkar fim asali wata irin unguwar mu ce sunan naga tai waya da wani jarumi to a gidansa nake ta shiga ban daki sai tana shiga na dau lambar jarumin nan suna na wane muka gaisa nace ina son sha'awar harkar fim sai yace na san Zurot nace na sani ka san saman office da rarara nace na sani to anan ake daukar mutane in za su shiga fim sannan ko kuma ka je CTV to baka san kowa ba ai Allah mai kowa mai kuma in ya nufa za ka yi ko ana muzuru ana shago ko ana so ko ba a so ko an shirya ko ba a shirya ba in Allah ya nufa za ka yi billahi azimu sai ka yi rabo ko na duka ne inda daban za ka ci shi Allah sai ka ci kai dai za ka ci ai Hausa ce ai karin magana na fahimta wallahi in gaya maka na dinga abin da kaɗan ina jin ka. Ai a lokacin Allah ya nufa kai ne kawai sai dai a barka kawai a barka sai ta Allah ta yi wallahi kwatsam kuma ina da wa dan uwa producer ne director ne mai kamfanin Hali Dubu Usman Adam lokacin da karancin shekaru bai ja ni ba amma daga lokacin da ya bude ido ya ganni a fim sai ya ce Ahmad zo ai tafiyan nan tare ya gano cewa zai ƙara da kai tunda shi kansa na ne ma lokacin ba labari na ga maka ina firamare akwai karancin shekaru lokacin duk shekarun na nawa amma da Allah ya nufa ya ganni a wani fim da aka fara sa ni a ciki su ma mata ne wanda muka yi a sabon gari Sadiq Sani Sadiq Rahama Sadau Ado Gwanja Ladidi Tibbles wanda muka yi a sabon gari su ma mata ne shine fim dina na biyu wanda muka yi. Ya sunan fim din? Su ma mata ne. ne. Lokacin Rahama Sadau ita ma fim ɗinta ne na biyu wanda aka fara dora mata kamera wannan su ma mata ne shine na biyu halwa shine na farko lokacin ko halwa ba a saki ba dan ba zan manta ba bandaro na je zan hoto da ita bandaro ya budi baki ya ce min kar kai hoto da ita ba a santa ba amma yau gashi Rahama Sadau Allah ya nufa ya yarda ko ba haka ba sai sa aka ce in ga mutum yana sabon nan kakka wulakanta shi kar kai mishi kuma yi mishi fatan alkari ba mamaki nan gaba shine zai zo ya taimake ka kun yi hoto a ranar kuma lokacin ban mi ba mun yi dai da Sadiq Sani wacce magana ita ta da ya gaya mun to ni kuma kaga shi ya kai ni set din mun taru bandaro shi yasa ban ba
lokacin an ɗauko mai hoto ana hotuna amma an min da Ladidi Tibalis an min da Sadiq Sani Sadiq Rahama Sadan ce dai ba mi ba saboda ya ce sabuwa ce ba a santa ba fim ɗinta na farko ma bai fita ba halwa su ma mata ne shine aka yi a na biyu. Ka sha wahala a wannan fim ɗin kuwa kasancewa shine fim ɗinka na biyu. Wace irin wahala ce wacce ba za ka manta ba? Wahalar da ba zan taɓa manta ni ko ana taɓa shan wahala a wannan masana'antar ma kuwa. Tuna dai. A wani sin da aka ban wahala ban gabatar da shi ba gaskiya duk role ɗin da aka ɗora ni Allah ya bani wannan baiwar duk role ɗin da aka ɗora ni a cikin fim babu wani abu da ya taɓa gagara ta wala rike dialogue guje-guje kai duk wani abu da ake a fim ba a taɓa sa ni a wata karakta ta ban wahala ba Allah yana taimako na ina yin abin successfully tabkar halayya ta. Mutane da yawa suna kallon ka kamar ɗan Daudu haka aka haife ka ko kuma yaya abin yake? Tun farkon tasowa ta ni haka Allah ya halicce ni ko role ɗin Daudu da nake yi wannan kawai sana'a ce bacin acting ɗin Daudu babu karakter da in ka ɗora ni wacce ba zan maka ba in Allah ya halicci bawansa babu wani wanda ya isa ya ce zai tankwara ka Allah haka ya halicce ni Allah haka ya ga damar gani na Allah shine yayi ni dan haka ni ba wata ba wata halayya da nake da za a ce ko ni dan Daudin gaske ne babu abin da ya haɗa ni da Daudu babu abin da ya haɗa ni da yan Daudin gaske. A rayuwarka ta zahiri da akwai wani abu da ya taɓa faruwa da kai wanda ya kama da abin da Kilishi ya fuskanta a fim? Gaskiya babu. Idan muka koma da baya cikin labaran da ka bamu naka a masana'antar Kannywood, wane ne babban mutum ko kuma babban abokin Kilishi a masana'antar Kannywood? A Kannywood abokan suna da yawa. Waye babban abokinka makusancinka wanda in ba ana neman ka in an kira waye ka an ji ta a kashe za a ce a kirawa ne? Ai suna da yawa ne ka irin wani abin ka faɗi mutum ɗaya sai wani ya ji ya ga hira ba zai ji daɗi ba saboda ni ka ce abokai na tashi jere muka su ina ta faɗi muku wallahi sai mu kwana mu yi ni ban gama ba. Amma dai duk da haka a ciki dai ba za a rasa wanda ai na baka misali. Ni da akwai fa ina da su ne ni kowa ina ƙaunarsa kowa amini na ne. Kowa naka ne. Kowa na ne. Amma kuma ai kamar Kilina shine babban abokinka a yadda mu muke gallan yanayin yadda kuke rayuwa tare. Kilina abokin aiki na ne. Bacin abokin aiki na ne kuma Kilina yaro na ne a Kannywood. Dan ni na girme shi a harkar fim ba ma sa'a na bane. Dan lokacin da yake harkar fim ɗinsa bari ka ji. Na'am. Fim ɗin Kicimilli shi suka shi da Ado Gwanja ba. To a fim ɗin Kicimillin ma an kira ni ban je ba lokacin ina da ƙarancin shekaru ba zan acting ɗin Daudu ba. Lokacin ina musulmu na. Yanzu fa. Normal nake yi lokacin ba. Na fahimce ka. To shi ma kuma ba kiransa aka yi za a sa shi a fim ɗin ba kallo ya je wasu ya raka. Kwanan baya a cikin satin nan akwai wata wuta da ta taso tsakaninka da wani jarumin masana'antar ku wanda yake a fim ɗin Daɗin Kowa wanda ake ce masa Ɗan Asabe. An ga kun zuba bama-bamai, kun aje tankokin yaƙi, kun yi musaya wuta. Me ya haɗa ku? Na rainin hankali ne yaron bai da mutunci. Kuma ni ɗin nan da kake ji da ni kamar zawayi nake. Duk wanda ya taɓo ni sai ya ji ni wallahi. Baka da gado na baka da gado na ba zai ce kana da gadon magana ta ba ƙarya kake. Dan Asaban nan da kake ji da gani dan wahala ne. Totalinsa bai san ma me yake masa daɗi ba wani fim yake da wani fim aka san shi. A Daɗin Kowa ne nawa ne a kawo ɗinsa wacce mota yake hawa. Saboda yaron ya raina ni babansa ne a Kannywood. To faɗa ne ba da shi nake ba kawai ya aradi da ka ya shiga faɗan. Ya tara aradi da ka. Da wani dan Maiduguri muke magana wani mawaki shi ma da ya zo wata banzan waƙarsa wai ita na jajje ina wannan maganar waka ba ta daɗi ba kawai sai shiga wa dan Maiduguri to fa daga wannan fa abun ba zato ba tsammani naga wannan yaron dan Asabe ya kafe ni yake cewa zai zaga bai san ni ma ba kyalle bane ba dungu ne nan fa ina fara da kansa ya zo yayi mu bai'a yace dan Allah Kilishi na ba Allah na bi ma'aiki na bi ka a yafan. Yanzu dai wuta ta mutu. Ta wuce. Ga ka ɗan Kannywood. Kuma duk wanda ya ganka ya san cewar wakili ne kai na 'yan Kannywood. Gaskiya ne. Akwai wata ƙungiya. Ta siyasa. Wacce take tashe yanzu. Gaskiya. Wacce aka yi mata suna da Triple R. Wacce Lawal Ahmad shine
jagoranta gaskiya ciyama. ne Dauda Kahutu Rara shine kuma jagabanta. gaskiya ne Ba a hangi fuskarka a ciki ba. to ka san komai nufi ne na ubangiji komai nufi ne na ubangiji ni Kilishi Duniya Allah jarumi a masana'antar Kannywood ni ina tare da Rarara 100% sannan kuma ina tare da ƙungiyar Triple R dalili dalili da yasa na ce ni ma Kilishi ina tare da ƙungiyar Triple R saboda taimakon bayin Allah da ake a wannan ƙungiyar. To kai da baka cikin ƙungiyar ya aka ka san ana taimako? Duk abin da ake a ƙungiyar ina gani a duniya. Kuma abin yana burge ni Allah ya ƙara taimakawa Rarara da Aisha Humaira da kuma wannan ƙungiya ta Kannywood Triple R ni ma bijahi annabi bijahi jagaba albarkacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama in Allah ya da sai na zama member ta wannan ƙungiya ta Triple R. To amma kuma duk da tsana ya mata da kora da irin al'ummar gari suke mata ku kuma jarunku shine masoya. Yaya kake ganin cewar ita in ka shiga wannan kungiya zaka iya handling din masoyanka? Zan iya handling din masoyana na shiga kungiyar Triple R. Dalili duk mai son ka kuma duk wani masoyinka zai so abin da kake so. To amma kuma ai wahalar da ake sha a Najeriya mutane suna ganin tana da nasaba da jam'iyyar APC ne. A daina wannan maganar. Komai ya faru a da yake faruwa a cikin duniya halinmu ne. Halinmu ne. Halinmu ne mana. Kamar yaya? Saboda duk wani abu da zai faru a ƙasa ya kamata a zauna a yi addu'a. Allah ya kawo mafita, Allah ya shiga lamarin. Ba mu dinga cewa kaza ba muna neman zaɓin mu ba ma neman zaɓin Allah. Dan haka idan ku mutane kuka raja'a sai Allah kuma ya baku da halinku. Ba ku nemi tallafinsa ba ku nemi agajinsa ba. Don haka imani saboda yanzu abin da yake faruwa mutane abin da suke suna yi son ransu ne. Ba sa yi domin Allah. Ka gane Hausa ta? Mu masoyan shugaban ƙasa ne. Bola. Mai girma mu kana ji dan jarida? Ina jin ka. Ni dan APC ne. Sama da ƙasa bijahi annabi. Daga kan shugaba lamba 1 har zuwa ƙarshen lamba sai mun kawo ta a cikin wannan jiha tamu. Wani saƙo gare ka zuwa ga al'umman Najeriya? Al'umman Najeriya, saƙon da zan miƙa gare ku, kowa ya nutsu ya kwantar da hankalinsa. Kuma kowa ya karkaɗe takardar zaɓensa. Idan ka karkaɗe takardar zaɓenka, idan lokacin zaɓe ya zo ko lokacin kamfen, ni Kilishi duk wani masoyina ina so yayi APC daga sama har ƙasa. To ku kuma an ce yawancin kuma ba ku da katin zaɓe ku 'yan Kannywood. Ni da Kilishi ina da shi kuma ina zaɓe a mazaɓata a nan cikin jihar Kano. Ina zaɓe. Kai kana zaɓe. To amma ya ikirarin wannan na mutane da suke cewa to ai 'yan Kannywood ɗin ma da ake ba su priority ake fifita su ba sa zaɓe. Ba su da katin zaɓe ba sa kaza ba kuma yanzu ga ku an ce aikin ku ya fi ƙarfi a media. Ka daina la'akari da yara ƙanana 'yan social media da suke yaɗa ƙarya da zai fito su ce wai ɗan Kannywood bai da rajistar zaɓe baya zaɓe ƙarya ne. Ba wanda baya fita yayi zaɓe. Lokacin da aka yi wancan zaɓen akwai hoton da na gani an wallafa shi mai girma Rarara ya je wajen zaɓe ya dungule ƙuri'arsa. Aisha Humaira mata. Ita ma ta je. Ni bidiyon na gani kuma na gani an yi fasta ɗin bidiyon na gani. Wane irin saƙo Kilishi zai ba wa masoyansa? To, assalamu alaikum masoyan mu kudu da arewa gabas da yamma. Ku ne mu ma ku ne mu. Mun gode da ƙaunar da kuke mana Allah ya saka muku da alkhairi dan Allah mun yi wani abu ba daidai ba. A daina bin kafan mu ta kafar sada zumunta ana zage mu ana cin mutuncin mu ana cin zarafin mu mutane ne kamar kowa kuma iyaye ne suka haife mu ba daga sama muka faɗo ba mu ma da iyayen mu da kannan mu da matan mu da komai namu fa ai hakuri in mun yi ba daidai ba a bi mu ta lalima a abin da muka mun yi kuskure mu gyara amma a bi ma dinga zagin mu ko ana cewa za a mana abin da ba shi gina mu ba bakin mu ba haila yake ba duk wanda ya mana wallahi sai mun masa kowaye na faɗa kuma da babban murya. Wannan gidan TV namu da kuma handling namu na kowanne kafa, TikTok, Instagram, Facebook,
Twitter da dai sauransu. Ku je Kunya Media gaskiya kai tsaye. ku je Kunya Media gaskiya kai tsaye. Kuma Kilishi kana maraba da ita. Ina maraba da ita wallahi. Na ji daɗin wannan hira. Saboda abin da ya sa na ce na ji daɗin hira ne, akwai abubuwan da suke cikin ranka sai ta dan nan zaka dinga dan mika sakonninka. Gaskiya ne. Ko ba haka ba? To, masu sauraro duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan tattaunawa tamu da babban baƙonmu a Kilishi, wanda ya ja ragamar fim ɗin Laure. Kuma babban baƙonmu, kafin dai mu naɗa tabarmar shirin, babu wani sabon fim da kake wa masoyanka albishir? Akwai sabon fim ɗina mai suna Daga TikTok. Za a fara sakin sa 15 ga watan August. Insha Allah ya kai mu da rai da lafiya a tashar Official Kilishi TV da kuma DZ Hausa TV. Fim ɗin naka ne ko kuwa? Ni ne producing da kuɗi na. Da kuɗinka? Su waye jaruman? Kaga akwai Hajiya Yar Auta. Na'am. Ka gane ta, mai sa bakin bakin nan. Na gane. Ka gane ta, saboda gidan Badamasi. Saboda ta gidan Badamasi. Akwai marigayi Malam na ta'ala, Allah ya ji kansa da rahama. Allah ya masa rahama. Akwai Tajan Laure, shi ma Allah ya ji kansa da rahama. Allah ya gafarta. Akwai na kowa. Akwai Hajja Mama. Akwai Antuma. Akwai Bosho. Akwai Dan Auta. Akwai Kilina. Akwai ni jarumin nima. Da a ciki. Duka. To, masu sauraro, ku kasance da Kilishi Official ko kuma DZ TV a shafukansu na YouTube domin saurara ko kuma kallon sabon shirinsu mai suna Daga TikTok. Ku ji menene aka to da shi daga TikTok din. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ku ci gaba da bibiyar Kunya Media gaskiya kai tsaye. Ewe! Nan da nan koma. Wallahi.